Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya gafarta malam Mustapha da yanzu da turanci ya zan kira mutum irin mai bala'in nace abu ko kuma mai kaɗewa wanda in ya faɗi abu ba maganan kaucewa akan maganar shi. Masha Allah. So yadda zaka ce sunan mutumin da yake nacewa akan kuskure, yana kan kuskure kuma ya nace a kansa. To a turanci ana kiran shi mumsy mums. A tsohon turanci, amma wannan bai zama common sosai ba, amma turancin da ya fi shahara kana iya cewa wrong-headed person ko piggy-headed person, amma dai asalin da ake kiran shi ne mumsy mums. Misali, he is a mumsy mums, ma'ana he is a wrong-headed person wanda yake kafewa akan kuskure yake, ko da an gyara mashi ki karba, to ake kiran shi ne mumsy mums. Haka ake kiran wannan a turanci, ko ka ce mumsy mums ko ka ce wrong-headed person ko piggy-headed person. Wannan kenan, duk wannan kana da option na faɗa. Haka ake kiran mai nacewa ko mai kafiya akan kuskure. Alhamdulillah.